นาจีวันนาใครจะด่านาจระใครจะเรียกใครจะวันนาอีวันนาใครจะเป็นสกาวันบัวบาระวันนี้ไม่ต้องมาเจอคนตัวว่าที่นั่นว่าพาระวันนี้วันนี้จะเป็นเจริญไอ้หนูนะไอ้หนูคนนั้นไอ้ก็ว่าไงเยาวันนี้ว่าไงเยาวันตัวยาตัวอะไรกันครับไปมาเรียนมาจนได้เรื่องอะไรกันนะครับไปมาMadina Larabawa iri Asha Wani guri gashi biredi ne wani guri gashai wani guri akwai wani abu da ake tsotso mai dadin jaba shi kuma menene ya menene wani abin gogon abu mai dadi wace ga wani guri gasu larabawa amma ba ma tabi hankali a makka a madina dume dume ne fa a madina dume ba masu tabi hankali dume ba ba wani hankali ya hey dule dara dara ka sunan dume guri gaba daya dara min mami Allah mai fiyaka wallahi wallahi ma wa Allah sai din ma ke ashe wani hankali dan an ba amina nai wallahi hankali an wallahi min ma wani hankali ya kuma min wani hankali wallahi sai Say, Put it together. What? Jume Ramachin
ta ce wai ma cin din me ka tare shi ya ji surutu nan na ta ce ki kadi turutu kai a turanci ina yi wannan matin din to alhaji ni fa gaskiya ga shawari kuma to abinda sa ka ga alhaji ya dade maka wannan ya kai a tirye mata ba sari bane wala kodume wallahi ko rubutu wala sha ko kaga shi alhaji kidda yan an je gurin shi alhaji ake shewa eh kai kuma kai tsaya ka kira yake ya ilu hida ke ilu ilu eh to kaga eh maka ne ilu kai ma kai kokari ka je maka yaga ka je maka da hankali a bakinka to wallahi ba sai ka kira to aka da aka da ba sai ka kira je eh wallahi yawa eh kai kokari ka je kar idan nusu hana zuwa warai don dana ki to a ba mu ce haka da kai mana ba dara gidan radio ka kamo ko ba to mun mun fara na kafa mu wato dara mun ha dara ilu mana ha dara mun ha ilu ilu dara mun ha gina go ina jin ka ka tuwo yarinya gida ka san kawa ta ce mun mu dai mun dare ta ka ce yarinya ta zo gida ta zo gida na she ta je kai baka zo ba ni na she ta je da san yayi yawa kai baka zo ba kai ba kai ko wani ba ya ga abin da dalilai don sai ka gida kai ka ku ni bin aci eh na abin shi ni ni ma shi da kaina yawa ban kare ka shi da kaina eh ni ma shi da kaina ma fulla sai ma fama ki bane ba to ma fulla sai ya san darajar iyalin musu fa to kaga ke yi dai kai ne maka ba ka yadda dan mun ce da man haka ne kawai ka kuma ta gida to kenan yanzu me kake so abin da nake so ka kawo kudi a ji a ci da yarinya ba zai yi wan ba a wurin yarinya kuma ta dawo na she ta je gida na na sake ta kuma kenan ma sai na ba da kudi a wasaki kai eh na sake ta lawan wannan baho ne wallahi na sake ta amma kai baho kashi ne na hoje baho ina hoje baho ni kwando ne ni wannan ka to hokarbi oho amma kai wannan cikin fulani ma wallahi garma garma ne kai ni na hoje garma garma ko a cikin fulani ni ma fulani na yi ba na cikin fulani ne ma cikin bayo kai kai ka ada wallahi wallahi kai kai ka to ne ma yi wa Allah cewa da kankara ta kai na hankali dai shirin me yake kawai mashi kai eh na kwada mari a hoje nan wallahi dan shi fada kamari Allah hushana hushana nan fata nan to ke da nan ha yanzu ba hayan hada ka da sauru ba alqura sauru magani kado sauru maganin kado kada maganin sauru kuma shike nan ba fa sai kuma in Allah yayi min dawo to babba garba mu fa to ko kai me kake to Baba ni ina zon tati kafiya na ci tati kafiya na ina zon kallo kallo to sanan ina zon ka kawo min gelabiya to idin ga zuwa mashallahi shikenan shikenan kai fa baba ina wannan camera wanda ake duka ake ganin mutun a ciki kallo kallo ke yawa shi nake so baba to kuma din dai zan bid kita eh idan ma da arai za su baba da bin kaso baba baba ya ga da alele saudiya eh ready eh ai be ready baba eh alaiki ai yanzu baba sai alaiki eh chikena to alai baba chikena alai chikena to baba eh chikena kuma alaiki ai ade kula da jida chikena chikena baba eh aka zauna kusa da takacin jirgi an ce yana yin hayaki yana yana kasi yana kace mutun eh to chikenan baba baba wannan bu kuma menene a ciki nan duwatsu duwatsu na menene ha ai chiche dan ti daga nan ne tanadin si ye ai da naje da men ba zai raga men ba alle baba akwai kokari ye banane bana ce dan zai ci uban shi a ba zai ji da dadi ba zai ci wahala Allah zai ci uban a ina ce dan idan ma Allah ya taimaka ai yanzu naje shan naje fo na shan sai dawo Kano in je bina Kano ka je feshi sosai ga ne ai mai takura mutane ma ce ge wannan